لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Aikin hajji makaranta ce ta kyawun halaye, shi yasa Allah subhanahu wata'ala a cikin ayoyin da suka zo a cikin alkur'ani wanda suke magana akan aikin hajji zamu ga yayi ishara zuwa ga muhimmancin siffantuwa da kyawun halaye aikin hajji cikin faɗin shi alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. sai Allah ta'ala ya ishara zuwa ga guje ma wasu munanan halaye waɗanda bai kamata a ce mutumin da yake aikin hajji ya siffanta da su ba. Me haƙuri? Yawa to asali shi haƙuri a ma'anar shi dai a kalmar sabr a yaren larabci tana nufin wato kaffin nafs shine wato danna zuciya daga abin da take kira zuwa gare shi wanda yake ba mai kyau ba. shine asalin ma'anar haƙuri akan bautar Allah subhanahu wata'ala. wannan zamu gan shi ya fito fili a cikin aikin hajji. saboda aikin hajji ibada ce da take akwai wahala, irin gwagwarmayar da ake yi a cikin aikin hajji da irin wahalar da ake sha. don haka mutum zai koyi haƙuri akan bautar Allah subhanahu wataala lokacin da ya zo aiki. mutum ya baro gidan shi, ya baro iyalin shi, ya baro inda ya saba rayuwa, ya zo wani bakon wuri da bai taba zuwa ba. wannan in mutum bai haƙuri ba zai iya shi ba. mutum ya sa a ran shi cewa ita kanta wannan tafiyar da zai barin shi gida da zai yi wannan tafiyar shi kanshi ibada ne. dan wani lokaci za ga shedan sai ya rika zuwa ya ribaci mutane, sai ka ji mutane suna furta wasu kalmomin da basu dace ba. mutum ya rika kaman raki, ya rika nuna cewa shi ya gaji wannan tafiya, wahala da sauransu. duk wannan bai kamata ba. tunda mutum ibada ya zo, ya kamata ya yi haƙuri, ya sani cewa wannan haƙurin shi kanshi Allah ta'ala zai ba shi lada a kai. الله أكبر الله